Duniyar hikaya. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto maka ƙayataccen littafin uwar miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahya Tanko. Yake zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto maka littafin. Ka danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Hajja ta gyara zama ta dubi Salim ta ce, "Kai ne babba, amma wani lokacin idan kai magana sai ka ce ta ƙaramin yaro. Ki yi haƙuri Hajja, ko da ranki ko babu ranki, kula da Zara da tarbiyyarta duk sun rataya a wuyan mu, tuba miki." Ta harare shi ta gefen fuska ta taɓa baki, sannan ta ja tsaki kaɗan ta ce, "Allah dai ya kyauta, ku tashi ku tafi kafin mazajen naku su ƙaraso." Amina ce ta soma miƙewa, daga bisani Khadija da Salma suka bi bayanta. To nan muka tsaya, yanzu kuma sai mu dora. Duk abin nan da ake, Zara tana jinsa amma bata tanka musu ba, ta mai da hankalinta ne akan game. Shigowar Hanna ce ta yi daidai da lokacin da Zaran ta miƙe tsaye a cikin ladabi, ta karasa wajen da Zara take, ta miƙa mata makullin ɗakin ta ce, "Na shimfiɗa miki wani kalar goro, idan kika ji yadda ɗakin naki ya koma tamkar na amare, ranki shi daɗe." Zara ta dakatar da ita ta hanyar daka mata tsawa. "Ni na ce ki shimfiɗa min zanin gado, ko kin ji na ce ki kunna min AC? To bana so a min abin da ban ce ba, daga yau karki sake yi min shishigi a rayuwata." Ta fice daga falon tana fada. Hanna ta bi bayanta tana bata haƙuri. Adam ya ciro wayar shi a cikin aljihun shi, ya nuna wa Hajja hoton masallacin da ake ginawa, ya kuma shaida mata cewa yanzu wani daga cikin ma'aikatan ya turo masa. Ta karɓi wayar, ta soma gani tana al'ajabin yadda abin ya tsaru, ta kuma ji daɗi. Basu bar sashin Hajjan ba sai da misalin karfe 3 na dare. Suka fito tare, kowanne a cikinsu yana hamma. Aminu ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Wasa fa mun raba dare a wajen Hajja, na san yanzu yara tuni sun yi bacci." Adam ya dafa kafadarsa ya ce, "Dan uwa, kana bani sha'awa idan na kalle ka kai da yaranka. Mu dai gashi shiru, babu wani labari. Ka san wani abu da yake damuna ma kuwa?" Aminu ya girgiza kai alamun a'a. Adam ya ce, "Ni fa zuciyata ta kasa yadda da maganin da Hajja take bamu muna sha. Anya kuwa akwai gaskiya a cikin shi?" Har Salim ya yi gaba, sai kuma ya dawo ya tsaya gaban su, ya yi murmushi ya ce, "Yanzu kai Adam, da hankalinka da tunaninka da iliminka, amma ka rasa wadda zaka zarga sai mahaifiyarka, wadda ita ce ta ɗauki cikinka ta kuma yi rainanka ta baka tarbiyya. Ka tuna ta fi kowa son ka fa a faɗin duniya, shine za ka yi mata sakayya da wannan? Kar ka sake ka bari ta ji labarin nan, ina so ka ja bakin ka kai shiru. Ka san dai Hajja ba za ta bamu abin da zai kashe mu ba." Adam ya rike hannun Salim ya ce, "Kwarai da gaske babban yaya, ka san fasharin zuciya ba abin da ba za ta raya maka ba." Daga nan ne kowa ya shige nasa wajen, sai kuma washi gari. Ya kama yau girkin Salma ne, gashi kuma ta tashi ba ta jin daɗi. Shi yasa Aminu ya kirawo Karima ta zo har sashinsa, ya kuma faɗa mata ta yi abincin kari zai biya ta, amma da sharaɗi kar ta sake ta faɗa kowa a gidan. Haka kuwa aka yi, nan da nan ta shiga kicin ta aiwatar da abin kamar yadda ake yi. Bayan ta gama ne ta kai falon Hajja, Aminu ya biya ta kamar yadda ya yi alkawari. Kowa ya hallara a falo kamar yadda aka saba. Zara ta shigo falon cikin shigar ƙananan kaya, ta ɗaga musu hannu, kana ta ja kujera ta zauna, ta soma ƙwallawa Karima kira cikin rawar jiki, ta amsa ta tsuguna gabanta. Ga na Hajiya cikin isa ta soma magana, "Ina son cin sakwara miyar ganye da kifi yanzu nan." "To Hajiya, insha Allahu zan yi kokari na gama da wuri." Ta fice daga falon da gudu. Zara ta ci gaba da danna wayarta. Hajja ta kalli Zaran ta ce, "Auta sarkin rigima, duk wannan abincin da ke gaban mu bai miki ba sai kin wahalar da ita?" Ta turo baki gaba ta ce, "To Hajja, me ta zo yi a gidan nan idan ba bautar ba? Kuma ai tunda ana biyan ta dole ta yi abin da ran mu yake so." "Haka ne Auta, na ga alamar yau ba kya son tafiya da yayyan naki, shi yasa kika tsiro da cin sakwara. Ni fa Hajja ba yanzu zan fita ba, sai wajen karfe 2 akwai aikin da na so na kammala kafin na shiga ofis." A can jihar Taraba kuwa, Nana ce zaune bakin gado tana ta faman zazzaga wa Anas fada, wai ta ga so yake ja mata bakin jini akan mahaifiyarsa. Anas ya dube ta ya ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba, don haka ki tsaya ki fahimce ni, zaki gane manufata. Amma gashi kin hau fada kamar zaki rufe ni da duka." "To me kake nufi idan ba haka ba? Kana so ka fifita soyayyarta a kaina ne?" "Haba Nana, na fa fara gajiya da masifar taki. Ko so kike na ce da Umma ta bar min gida? Ki sani Umma fa uwata ce, bani da kamarta a faɗin duniya, amma ke kuwa matata ce, zan iya canja ki idan nayi ra'ayi." Ha, wato kai a tunaninka zaka iya rabuwa da ni? To wallahi ka sani ni da kai mutuka raba, rabuwa kuma sai ta Allah ta kasance. Amma ma ka daina maganar rabuwa yanzu. Haka ne Nana, na san ba rabuwa tsakaninmu, amma ki sani dole ne wa mahaifiyata biyayya, dan ita kadai ce za ta sa na shiga aljanna.
Shikenan Anas, ni zan tafi na bar maka gidanka, sai ka auro wadda kake gani za ta yi ma abin da na kasa yi maka shi. Ni ba haka nake nufi ba, kar ki manta ke ce uwar ƴaƴana da ke nake son karasa rayuwata har abada. Ka manta da wannan maganar Anas, ni ka kyale ni kawai na koma gidanmu. A can bangaren Hajja kuwa tana zaune a karamin falonta, Zara na kwance kan cinyarta tana faman zuba sangarta. Amina ta ci gaba da matsawa Hajja kafarta tana shafa mata man zafi, ɗaya gefen kuwa Khadija ce ta zauna ta zuba tagumi hannu biyu. Hajja ta ce, "Kwanda ma ki saki ranki Khadija saboda ba inda zaki. Dududu yaushe kika je gidan? Shine yanzu kike son komawa? Ba zai yiwu ki ta sintiri a hanyar gida ba. Ina so ki tashi ki gyara min ɗaki ki kuma haɗa min kayan gugar da Salma za ta goge min. Sannan ki je ɗakin Zara ki haɗo nata kayan ki kuma gyara mata ɗakin. Ke kuma Amina, Tausat ta isa haka. Tashi ki shiga kicin ki haɗo min ti, ya ji kayan ƙamshi, sannan ki min roman kifi. Ki cewa da Karima ta yi min tuwon alkama." Bayan kowa ya kama aikin sani ya rage saura Hajja da Zara. Zara ta yi zumbur ta tashi zaune ta kalli Hajja ta tsuke fuska ta soma magana cikin shagwaba. "Ina so ki faɗa wa Umma Zulai ta sa yaye Khalil ya aure ni, amma ba zan iya zama da kishiya ba, ke ma baki zauna da ita ba." "Kin san ko me kike faɗa min auta? Cewa yayi yana son ki, ko ku ke ce kike son shi? To idan har zuciyarki ce ta raya miki ki saurin janye ƙudurinki. Mace kamar ke ta furta da bakinta tana son wani wanda ba abin da zai nuna miki? To auta kar na ƙara jin kin ce kina son wani. Ke ya kamata a ce ana so ba yau ke ki ce kina so ba. Ki tuna kina da daraja, kina da ilimi, kina da kyau. Babu ɗa namijin da zai ganki ya wuce bai kalle ki ba. Sai dai ya kasa yi miki magana gudun kar ki wulakanta shi." Zara ta miƙe tsaye tana turo baki. "Ina goyon bayan ki a duk abin da kika zo min da shi a rayuwa, amma a nan kam ba zan goyi bayan ki ba, ki canja wata maganar ba dai wannan ba." Ta faɗa a daidai lokacin da Amina ta ajiye mata farantin abinci a gabanta ta miƙe da nufin za ta juya kenan Zara ta dakatar da ita ta ce, "Ina so ki dafa min indomi ki kuma soya min kwai ki haɗa min kunun aya ya ji madara ki kai min ɗaki." Amina ta yi jim kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma wata zuciyar ta gargaɗe ta saboda Hajja je ki abinki, ita ma wata rana haka za a yi mata tunda dole za ta yi aure nan gaba. Karima ce ta faɗo falon hannunta ɗauke da tiran kayan marmari ta ajiye a gaban Zara ta ce, "Hajiya gashi kya motsa bakinki, ai ba kya zauna babu motsawa ba." Ta yi dariya ta ce, "Karima ke dai ba kya gajiya da wahala." Ita ma dariyar ta yi sannan ta ce, "Zaman da muke kenan uwar marayu, zan koma idan kuna buƙatar wani abun kwa ƙara magana." "Ina da buƙatar tuwo ne," cewar Amina ta gyaɗa kai alamun to shikenan ina jira. Washe gari Hajja tana zaune a falo, su Salim suka shigo falon suka risana suna gaishe ta. Ta dube su cikin farin ciki, fuskar ta cike da walwala. Bala mai gadi ne ya danno kai shi ma cikin falon ya risana nesa da Hajja ya kai gaisuwa, sannan ne ya dubi su Salim su ma ya kai musu gaisuwa. Hajja ta kalli Bala ta soma magana kamar haka. "Ina fata kana sane da ranar ɗaurin aurenku da Hanne. Yanzu abin da nake so da kai shine ka kawo mana waliyanka wanda za su iya zama shaida a aurenku. Kar ka duba Hanne bata kawo kowa gidan nan ba, ko kai tunanin bata kawo wanda zai iya mata shaida a cikin aurenku ba. Ka san ita 'yar gudun hijira ce, ta rasa kowa nata, shi yasa zan naɗa ɗana Salim a matsayin walin aurenta. Na baka kwanaki 5 kacal ka yi duk shirin da ake ganin za a yi, amma ba na son ƙarya a cikin lamarin. Idan kana so ka je garinku ka sanar, to zan iya baka damar ka je. Amma fa wuni ɗaya ita ce damar, idan kuma a waya za ka sanar da su, to shi kenan duk ɗaya ne, zaɓi kuma yanzu ya rage naka." A sannan ne Bala ya ɗago kansa, farin ciki ya mamaye shi ya ce, "Ai ba abin da zan ce miki Hajjaji sai dai in fatan alkhairi. Na rasa ma irin godiyar da zan miki, sai dai addu'a ita ce tsakanina da ku. Tun ina matashi nake tare da ku, gashi har na girma ba ku gajiya da ni ba. Ta kai ta kawo har munzalin da nake aurar da ni. Ta kai ta kawo har na kai munzalin da za ku aurar da ni. Kai Allah ya biya ku ya kuma jikan Alhaji." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Daidai lokacin da aka fara shigo da abin kari ne Hanne ta doso falon tana rera waƙa. Nan suka yi ido bi da Bala, aikuwa tana ajiye tiran ta juya da gudu tana dariya. Hajja ta saki murmushi ta ce, "Wannan sakarci na Hanne yana damuna, shi yasa na matsa da ai auren kowa ya huta ko ta nutsu." Bala ya yi dariya shi ma ya ce, "Ai Hajja zan nutsar da ita, ba dai za ta zo hannuna ba za ta gane kuskurenta." Nan falon ya gauraye da hayaniya daidai shigowar Zara, inda ta faɗo kai falon babu ko sallama, ta baza gashi har gadon bayanta tana tsotsar alewa mai tsinke, riga da siket na atamfa ta sa wanda ya kama jikinta sosai. Ta ɗaga wasu Salim hannu wanda ya zamo al'adarta tun su Salim suna faɗa har suka haƙura. Ta kalli Bala a wulaƙance ta ce, "Me ka zo yi a falon nan da safe haka? Ko ka zo ka ƙara buɗewa wasu banzaye gate su shigo mana gida? Wallahi mai gadi ina ƙara gargaɗinka da ka kiyaye aikinka, kana ji na ko? Ka kuma tsaya a matsayinka na mai jiran gate, dan shine aikin da yasa aka ɗauke ka." Ya amsa da to.
insha Allah Hajiya zan kiyaye, wannan ma aka samu har na bar su suka shigo, amma insha Allah hakan ba za ta sake baruwa daga bangare na ba. Nan ta ja tsaki ta wuce ta bar shi a nan tsugune yana goge gumi. Bayan an gama karyawa ne Karima da Hanne suka kwashe kayan suka gyara wajen da aka bata tas. Salim da sauran 'yan uwansa kuma suka nufi kamfani. A can ɗakin Amina kuwa tana zaune jikin gadon ɗakin ta ji wayar ta yi ƙara ta kalli fuskar wayar, sunan Fa'iza ne ya bayyana akan fuskar wayar cikin hanzari ta ɗaga. A can gefen Fa'izan kuwa zaune take akan kujera tana amsar wayar cikin jin daɗi. Amina ta yi murmushi ta ce, kin san haihuwa ta Allah ce, zai iya baka duk lokacin da ya so, ni ma don haka ina sa ran samu a ko da yaushe. A can bangaren kuwa Fa'iza ta gyara zamanta ta ce, ina so na baki shawara ƙawata, kar ki sake ki yi tsarin iyali, gwanda ki cika gidan da yara, amma fa kar ki sanya. Ita kuwa Amina miƙewa tsaye ta yi ta ƙara langabar da kai jikin bangon ɗakin, wasu hawaye masu gumi suka ci gaba da kwaranya ta kuncinta. Hannu ta sa ta goge ta ci gaba da sauraron Fa'iza, bata san lokacin da ta saki wayar ba ta rusa kuka. Tana tunanin mafitarta a cikin gidan aurenta. Shin wannan wani irin aure ne? Daga yinsa har za ka fara cin karo da uwar mijin da ba ta son haihuwa. Gashi tana buƙatar ta ga yara kusa da ita, amma ba damar hakan yanzu. A can sashen Hajjan kuwa ta zuba ido akan na'urar da take ɗaukar mata dukkanin abin da yake wakana a gidan. Ta ja dogon tsaki ta dunkula hannunta ta soma magana cikin ƙaraji. Yau kuwa Amina sai kin sanar da ni dalilin ki na yin kuka, kuma sai kin faɗa min wanda ya miki waya da kuma abin da aka ce miki. Na san ana so a tayar miki da hankali, to koma waye zan wa tafkar hanci tun kafin ya fi ƙarfi na. Nan da nan ta kirawo Karima ta kuma shaida mata ta je sashen Amina ta ce tana son ganin ta yanzu nan. Ba ɓata lokaci Karima ta amsa ta kuma nufi sashen Amina, shigar ta ke da wuya ta ga Aminan kwance cikin damuwa ta isar da sakon Hajja. Amina ta biyo bayan Karima har sashen Hajja. Ta yi mata nuni da ta zauna jikin Amina na rawa ta zauna. Tuni Karima ta bar ɗakin Hajja ta gyara zama. Ta ƙurawa Aminan ido tana so ta gane gaskiyar abin da idan ta ya gane mata a CCTV camera. Ta yi gyaran murya ta ce, me yasa ki kuka? Ina so ki gaggauta sanar da ni dalilin ki na yin wannan gursheƙen kukan. Nan da nan gaban ta yi mugun faduwa, ta rasa yadda za ta kare kanta tunda Hajja ta riga da ta gane ba yadda za ta yi da kanta. Ta jima tana sake-sake a ƙasan zuciyarta, daga bisani ta yanke shawarar kare kanta. Ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Ta soma magana. Babar ƙawata ce ta rasu, shi yasa na taya ta jimami har na yi kuka. Hajji ta ɗauki robar ruwan da ke gabanta ta kai baki ta ce, dama na san dole sai kin kare kanki, amma tun da kin ce haka shikenan tashi ki tafi. Amina ta miƙe da nufin za ta tafi kenan Hajji ta dakatar da ita. Duk lokacin da na yi bincike akan dalilin kukanki, to kuwa lallai za ki sha mamaki. Ta koma ta zauna ta kau da kai gefe. Amina ta fice daga ɗakin tana sharar ƙwalla. Ranar dai Amina wuni ta yi ba ta jin daɗi, balle idan ta tuna da maganganun ƙawarta Fa'iza, ta yi ta ƙara jin sha'awar haihuwa. Ta tuna kuma da yadda aka sha gwagwarmaya da Salma, nan ta ji zuciyarta ta tsinke. Gashi tana ƙaunar mijinta, ba ta son abin da zai raba ta da shi, to amma matsala ɗaya mahaifiyarsa ta gindaya mugayen sharaɗar dokar rashin haihuwa a cikin gidan. Shin a ina gizo yake sakar ne? A can ɓangaren su Baba mai turare kuwa ta ƙara gwarza bawa lantana ba dare ba rana, tana zaune a tsakar gida. Habu ya shigo da cefane, ta yi carab ta karɓi ledar tana cewa, ko kai fa Habu, ai ni ce mai girki, kaga kauni ya kamata a ce kana damƙawa komai a cikin gidan nan ko Habubu? Habu ya yi murmushi ya ce, Baba kin fiye rigima da yawa, kin hana ni sakar da ni da lantana, ai ya ci a ce kin haƙura da girki kin bata yanzu tana yi ita. Saurara Habu, kai ka isa na kafa doka ka share ta, ba dole komai ya da hannuna ba tun da ni ce mai gida? To shikenan Baba, tun da kin ce haka ba yadda zan yi da ke, amma Baba ki ji tsoron Allah, ki daina matsawa lantana da yaranta. Ki sani ni na auro ta, bai kamata a mayar da ita shara ba. Yayi daidai Habu, yau kai ne ka tsaya a kaina a gabana kana kallo na ina kallon ka kake mayar min da martani akan waccan ballagazar matar taka mai farar kafa wadda a dalilin aurenta muka rasa komai. Allah sarki Baba, kina mantawa ne da kaddara a cikin lamarin ko? Saurara Habu, ko dan kaga na kyale ka shine zaka ci gaba da faɗa min maganganu. To tun kafin ka zo duniya na san mecece kaddara mai kyau da mara kyau. Nan Habu ya bar Baba mai turare a tsaye ya danna kai cikin ɗakin lantana. Baba mai turare kam ta bi shi da kallo. Haka can bangaren Salim ya iske Amina cikin rashin kumari da walwala, kallo ɗaya ya mata, ya ji zuciyarsa ta karaya, ya matsa kusa da ita yana shafa gefen fuskar ta yana mata magana cikin rada. Kafin ka ce meye Amina ta fara mantawa da komai saboda duniyar da ta tsinci kanta a ciki. Sun kai kusan mintuna a haka babu wanda ya motsa daga inda yake. Wayar Salim ce ta hau ƙara, ya saurin sakin Amina ya fara lalubar wayar, sunan Hajja ya bayyana akan fuskar wayar. Cikin hanzari ya miƙe tsaye yana amsa wayar, daga ƙarshe ya ce to shikenan gani nan zuwa. Haba yaya, daga dawowar taka zaka sake fita? Ai da ka jira ko ruwan ti ka sha.
ya ɗaga mata hannu ya fice da sauri daga cikin ɗakin. Amina ta koma ta yi jigum ta soma magana a fili. Yanzu a ce kai da mijinka sai tsakiyar dare za ku haɗu tun da na zo gidan nan. Ban taɓa girka wa mijina abinci ba. Shi ma kuma bai taɓa damuwa da hakan ba. Ba ma doguwar hira da shi saboda lokacin ya yi mana kaɗan. Wannan wata irin rayuwa ce a gidan nan, Allah ka kawo min sauƙi. Can ɓangaren Hajjan kuwa tana kashingiɗe kan kujera tana danna waya ta ji shigowar Salim ta ci gaba da danna wayarta. Ta jima bata ɗago kai ta kalle shi ba. Adam da Aminu suna zaune ƙasan kafet. Salim ya matsa kusa da ita ya soma magana ƙasa-ƙasa. Ranki ya daɗe Hajja. A yi min afuwa uzuri ne ya kama ni shi yasa na ƙarasa ciki. A nan ne ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, sannu mai mata, har yaushe kai auren da zaka nuna min ban isa ba. Na ji uzuri ya kama ka. Shine kana dawowa ka wuce wajenta saboda ita ce za ta karɓi uzurin naka, ni kuwa ba zan karɓa ba to ai shi kenan. Kayi na farko kayi na ƙarshe, kar ka sake ka ƙara dawowa daga aiki, baka tsaya wajena ba ka zarce wajen matarka, idan ka sake zan ɓata maka rai. Ya ɗago kai cikin nutsuwa ya ce, insha Allahu Hajja zan kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Hajja ta ɗago daga kashingiɗen da take ta zauna sosai ta ce, kwana biyu ba mu yi lissafi ba ya kamata mu yi yau don ina son ƙarshen shekara mu tafi Saudiya. Suka ji daɗin maganar Hajjan. Aminu ya ƙara matsawa dab da Hajja kansa a ƙasa ya soma magana cikin kakkausar murya. Dama na ce dama ka yi magana mana, ka dame ni da wani dama me, babana kenan. Ko baka faɗa ba na san abin da zaka ce to bari ka ji, daga ni sai ku za mu yi wannan tafiyar sai kuma autata. Ya fara so sake ya ce, to shikenan Hajja, ai abin da kika ce shi za a yi amfani da shi, Allah ya kai mu lokacin. Salim ya ce, gobe za a sauke trailer shinkafa da kika ce za a raba marasa ƙarfi. Sannan kuma an siyo kayan gado da sauran kayan ɗaki, idan kuma akwai wani abin sai a sanar da mu. Yawwa Allah ya muku albarka, ɗazu Bala yake faɗa min wai jibi ƙanin kawunsa zai zo neman masa auren Hanne. Kaga yana zuwa haɗawa za a yi da ɗaurin aure kawai, tunda ba wani taro za a yi ba. Amma ina tunanin zan iya gayyatar su Hajiya Zulai da sauran ƙawayena, wannan shine kawai. Kwarai da gaske haka yayi daidai. Allah ya kai mu jibin da rai da lafiya. Kin ga gobe sai a kirawo masu fentin kamfani su zo su fenti duka gidan. Cewar Salim, to shikenan. Dama nayi tunanin hakan a raina, ka riga ni furtawa. Masu sauraro dama an ce laifin daɗi ƙarewa, duka a nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na duniyar hikaya, inda muke karanto maka ƙayataccen littafin uwar miji tare da marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake kuma zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya Fatima Abdulkadir Kurawa da na karanto nake cewa ku biyo ni don jin ci gaban wannan shirin. Ma'assalam.